Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya ba ne, babi na 20. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Yallaɓai barka da hutawa. Yau my babies. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Sai da ya kammala aikin kana Lili ta dire abincin da ta shigo da shi. Tare suka ci sai hira suke yi. Abiya bata fito ba sai karfe 12 na dare. Sakinat na fat ɗinta. Saboda ta daina kwana a fat ɗinsu. Uwani kuwa tana shiga falon ta waya ta ɗauko Ruki ta kira. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce ƙawata. Aikin malamin nan na yi gaskiya. Za mu je wurinsa gobe. Yanzu na haɗu da yin iskan yaran nan. Suka yi min fitsara. Na zage su tas ba wacce ta kuma magana. Yanzu abin da nake so. Tunda ba za su fita gidan nan ba. Kawai ya maida min su tamkar bayina. Fiye da abin da na yi wa Umman Sultan. Saboda waɗannan yaran tsagera ne, ba su da tsoro ko kaɗan. Gashi sun san wasu sirrika na. Kin ga dole na sake sabuwar tafiya. Ruki ta ce wannan gaskiya ne ta wajena. Gobe da yamma zan shigo mu tafi. Ki ci uban shegu. Bangaren Sahana kuwa harshen lafiya ta saka ta a gaba. Dole ta je kai ta hospital. Dakto na duba ta ce gaskiya tiyata ya kamata a yi mata. A cire yaron, su saka shi cikin kwalba, ya ƙarasa girma. Saboda wahalar ta yi mata yawa. Ta ce ya saka hannu suka shiga da ita ɗakin tiyata. Tare da shi suka shiga. Yana kallo aka yi mata komai suka fito da jariri. Masha Allah kamar ba ɗan wata 7 ba. Da girmansa ga nauyi. Bayan sun kammala gyara ta suka gyara bebin. Suka saka shi cikin kwalba. Saboda ya iya da zama cikakken mutum. Taj kuwa sai kallon yaron yake. Saboda ya burge sa. Yana matukar son yara. Ɗakin hutu aka kai sa shi kuma ya koma gida ya yi wanka ya shirya. Kana ya ɗauko duk abin da zai buƙata. Ya dawo hospital. Har zuwa lokacin bata farfado ba. Bacci kawai take yi. Shi kuma ya zaune yana kallon ta. Wanda sai ya ciro yana ɗaukar ta hoto da bidiyo. Kana ya maida aljihu. Ya lula duniyar tunani. Alhaji Ibrahim ne zaune cikin falonsa. Ya yi shiru ga dukkan alamu ya yi zurfi cikin tunani. Binta ce ta dafa kafaɗarsa ta ce, Yayana, lafiya kuwa? Ɗan zaburaye suka haɗa idanu ta ce, Yaya, don girman Allah ka yafe wa Zainab. Ka bincika inda take mu je maganta. Na tabbatar tsoron halinka ne ya hana ta dawowa gidan nan. Kuma ta kasa turo yaranta saboda gudun wulakanci. Amma na tabbatar duk inda take kana cikin ranta. Kuma ta sanar da 'ya'yanta labarinka. Ba na son 'ya'yanta su riƙe ka da abin da ka aikata mata. Don Allah ya yi ka yi haƙuri. Binta ta ƙarasa magana tana kuka. Wannan da cika mai idanu ce ta zubo mai ya ce wallahi tunda jima na yafe wa Zainab. Saboda na san ni ne da laifi ba ita ba. Na yi neman ta amma shiru. Ko dai Zainab ba ta raye ne. Na tabbatar da zuwa wannan lokaci ta da gidan nan ko sau ɗaya ne. Kullum wannan abin na damuna. Na yi kuskure babba. Ya faɗi maganar yana share hawaye. Binta ta ce insha Allah tana raye yaya. Mu ci gaba da addu'a. Za mu ganta da yardar Allah. Ya ce Allah ya sa hakan Fatima. Amma jikina yana bani kamar Zainab ba ta duniya. Jikin Binta ya yi sanyi sosai. Haka ta koma bedroom ta kwanta. Da tunanin kanwar ta far a ranta. Hajiya Uwani kuwa wani sabon rashin mutunci ne ta bullo da shi. A gidan. Ta kore yaran da ke yi wa Silila aiki. Wai su yi da kansu. Aiko suka shuka mata rashin mutunci. Saboda wurin hutawa ta same su zaune su uku. Ga wata Hajiya Roki ta zo saboda neman masifa. Ta ce su je can su zauna. Da isar su wurin cikin isa daga dara ta ce, kai banzaye 'yan bariki masu raba mazagin di layi-layi, gida-gida hotel-hotel. Ku tashi ku bani wuri, zan yi magana da ƙawata. Saboda nan wurin ba na karuwa. Tas-tas kake jin ƙarar abu. Sakina ce ta wanke Hajiya Uwani da zafafan marika. Masu rikitarwa. Ta ce don uwarki ubanki muke rabawa? Layi-layi. Wanda ke shi shashasha ce ba gidajiya. Da babu abin da kika iya sai neman malamai. Saboda biyan buƙatar duniya. Ki ba ta lahirarki. To wallahi barki jin gaya miki. Idan wannan katon bakin naki ya kuma kuskuren kirana da karuwa. Wallahi kin ji rantsuwan musulmi. Sai na kona shi da wuta. Hajiya Roki ta ce, to fisararriya mara mutuncin dangin matsiyata. Ki asuwa. Sakinat ta ce ni a matar Sultan ko matar ubanki ce ni. Sakinat ta tambaya zuciyar Hajiya Roki ta kawo wuya. Hannu ta daga za ta mare ta. Sharaf Sakinat ta riƙe hannunta ta mayar da shi baya. Sai Ruki ta saki ihun azaba. Sakinat ta ce, na ga alamun baki da tarbiyya.
sai na ladabtar da ke a gidan nan. Tana gama faɗar haka ta shiga dukan Hajiya Ruki kamar ta samu jaka. Ko da safiya suka duba Hajiya Uwani ba ta wurin. Da ƙyar suka kwaci Ruki a hannun Sakinat. Lili ta ce, Afiya yau mun ga masifar da ta fita mu. Dama haka kika iya rigima? Ashe idan ga ki mu 'yan kallo za mu koma. Ruki kuwa da ƙyar ta fara tafiya sai ga Hajiya Uwani da gayyarta. 'Yan aiki ne ta ɗebo su yi wa Safiya mugun duka. Kallon juna suka tsaya ni Uwani ta ce, me kuka tsaya kallo? Kawai ku afka musu. Ina son ku yi musu mugun duka. Ku yi musu raunuka a jiki. Tana gama faɗar haka ta koma gefe tana kallon su. Lele ta ce, duk yarinyar da take son ta ƙare rayuwarta a gidan yari to ta zo nan. Uwani ta ce, kar wacce ta tsorata, saboda ni na saka ku. Zan tare muku duk wani sharri da za su bulla muku. Saboda ni ce matar gida, dole na shige muku gaba. Su karuwai ne kawai. Ku yi abin da na saka ku. Idan ba haka ba yau yarinya dole ta bar gidan nan ta koma ƙauye. Suna jin wannan zance kamar wasu karnuka. Suka afka Safiya faɗa ya kace mai tsakaninsu. Sai da suka raunata juna. Kana suka bar wurin. Hajiya Uwani ta raba musu kuɗi masu yawa. Ta saka Maryam ta duba waɗanda suka ji ciwo. Su Lili kuwa hospital suka wuce saboda gaba ɗaya sun samu rauni. Bayan sun dawo Sakinat ta ce wallahi na rantse da Allah ba zan haƙura ba. Sai na ci uwar Hajiya Uwani da duka. Ji fa yadda shegun 'yan ƙauyen nan suka yaga mu ne. Kamar 'ya'yan maye. Afiya ta ce mu yi haƙuri kawai saboda mu ma mun illata su. Kuma kin mara Hajiya Uwani a bar rigimar haka. Kin ga juna biyu ne a jikinmu, ba na son sanadiyar faɗa. Wani abu ya samu cikina. Ko ya kika ce Lili? Afiya ta tambaya, ita ma ta ce, ni ma abin da zan faɗa kenan. Sakinat ta ce, kun ga fa ban ce ku shiga wannan rigima ba. Wannan tsakanina ne da ita ne. Saboda haka kowa ya ji zuwa abin da ke gabansa. Amma yau ba sai gobe ba. Allah ne kaɗai zai hana ni nakasa Hajiya Uwani. Bari kawai ku gani. Tana gama faɗar haka ta wuce faɗinsu. Suka raka ta da iya idanu. Lili ta ce Afiya, wallahi iya gaskiyarta ta faɗa ba za ta raga Uwani ba. Ubanta za ta ci. Ya Uwani ta ɗebo ruwan dafa kanta. Afiya ta ce, ai da ita Sultan ya aure lokacin. Da an yi yaƙi a gidan nan. Da na tabbatar yanzu wani zance ake ba wannan ba. Hana akwai rigima kuma tana da ƙarfi. Amma wannan yayi tata masifaffiya ce nan ba ɗaya. Jifa ranar da Sultan ya mare ta ramawa ta yi. Da Lili ta ce Allah ya kyauta kowa ya shige faɗinta. Sakinat ruwa wanka ta yi ta kwanta. Farida kuwa ta fita babu wanda ya san inda ta tafi. Ƙarfe 12 na dare Sakinat ta fita. Kicin ta shiga ta ɗauko muciya ta wuce faɗin Hajiya Uwani. Ta yi sa'a buɗe yake ta shiga. Kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce. Kwance ta same ta sai sharar bacci take yi. Wani murmushin mugunta ta yi kafin ta fara buga mata muciya a ƙafa. Wata ƙara Uwani ta saka. Sakinat ta rufe mata baki. Ta yi kanta ta fara jibga ba sauki. Sai da ta fitar mata da jini da majina. Kanta ta sauka ta da kwaɗa mata muciya a hannu. Ta ce gobe idan kin tashi ki je ki kuma yi mana rashin mutunci. Idan yadda zan yi da ke ta fito. Uwani ko tsabar azaba ko magana ta kasa. Wannan lokaci bakinta ya zama na banza da masifar. Tunda ta buga mata muciya a ƙafa take jin wani mugun ciwo da zafi na ratsa ta ga hannu da ta kuma bugawa. Ta rasa inda za ta tsoma ranta. Sakinat na fita ta shige wurin 'yan aikin gida. Ta rinka jibgarsu da muciya kana ta fito. Faɗinsu ta shige ta kwanta. Sai dariyar mugunta take yi. Washe gari da safe 'yan aiki duk suka fito. Sai ɗingishi suke yi saboda wahala. Hajiya Uwani ma faɗin dari ta shiga. Lokacin Lili ta fito za ta haɗa mai break. Yayi wanka yana zaune falo. Kallon ta yi. Ganin yadda take tafiya ya ce, a lafiya me yasa miki haka? Zama ta yi. Kaman ta fashe da kuka ta ce, matanka ne suka yi min wannan aika-aika. Daga naji 'yan aikinsu tana ba wa Baraka labari. Sa'ana ta sha magani yaron cikinta ya mutu. Afiya da Lili su ma za su yi. Shi ne fa na je na yi musu magana. Akan kada su yi wannan kuskure. Duk kishin da nake yi da su amma ba zai hana na gaya musu gaskiya ba. Kana son yara idan suka aikata hakan ba za ka ji daɗi ba. Kuma kisan kai ne suka yi. Shi ne fuskar rufe da duka. Duk da 'yan aikin ba su bari ba. Dukan tsiya suka yi musu. Sai ka fita da ka ga halin da suke ciki. Idan baka yarda da ni ba. Za ka fita ka tambayi yaran ɗaya bayan ɗaya. Sosai ya dadi ya gamsu da maganar Uwani. Ransa a ɓace ya bar falon kai tsaye faɗin Safiya ya shiga. Yana kiranta. Tana fitowa ya ɗauke ta da wani wawan mari. Sai da ta ga taurari.
Lili za ta wuce ta ji muryarsa ta shiga faɗin ita ma saukan maruka kawai ta ji a fuskarta. Sai ta saki ciran kayan na break da ta ɗauko. Ya ce wato ni za ku mai da ɗan iska. Wallahi duk wacce ta yi kuskuren shan wani magani ta kashe min yaron da ke cikinta. Sai na sa an ɗaure min ita. Gidan yari na har abada. Ita kuma Suhana da ta aikata haka. Bari Sultan ya da sakinta zai yi. Ta bar gidan nan. Daidai nan Suhana ta shigo saboda tana jin duk abin da yake faɗa. Ta ce wallahi ni da Sultan mutu ka raba takalmin kaza babu inda zan ji. Ina munafukar da ta gaya ma wannan magana. Ashe biyar malamai bai amfana mata komai ba. Saboda ba ni ce Suhana ba. Sunana Sakinat, yayarta ce. Ni da suka ɗauko a matsayin Suhana. Saboda har zuwa wannan lokaci babu wanda ya san inda take. Ko ta haihu ko yaya. Ni ce nan da rake matarka da 'yan aikin gidan nan. Saboda jiya ita ta saka suka yi mana duka. Ni kuma ba na barin bashi. Na bar dare na ɗauki mataki. Baka kula da Afiya ba? Hannunta ne ya samu rauni. Lilu kuwa duk ƙoƙarin da suke na dakar mata ciki ne. Saboda yaron da ke ciki ya mutu. Shine wannan tsinanniyar matar taka ta je ta shirya ma ƙarya. Ka zo kana ihu. Afiya ku gaya mai gaskiya. Kafin shi ma ta fara shirin kawar da shi. Tunda Sakina ta fara magana dadi ke kallonta. Ce da mamaki. Babu yarinyar da ta taɓa gaya mai magana sarranta irin Sakina. Babu alamar tsoro ko kaɗan. Zama kan kujera yana kallon su da alama yana neman ƙarin bayani. Lilu kuwa ta ce, ai Sakina da kin rabu da shi. Ya duk abin da yake ganin shine daidai. Matar da ka san ba ƙaunar mu take yi ba. Za ta gaya ma magana akan maka yadda. Banda rashin tsayawa bincike. Da muna da wannan niyyar da tun cikin na ƙarami za mu zubar da shi. Ba yanzu da ya kai wata 5 zuwa 6. Wallahi ka bani mamaki. Kuma na gode sosai da abin da ka yi min. Ta juya za ta shiga bedroom. Cikin ɗaga murya ya ce Laila, idan har na isa da ke kina ganin girma na, ki dawo mu yi magana. Dakatawa ta yi kafin ta zauna. Afiya kuwa ta cika ta yi fam ko kallonsa ba ta yi ba. Ya ce gaba ɗayan ku ina mai ba ku haƙuri. Abin da nake so yanzu ku yi min bayanin abin da ke faruwa a gidan nan. Lili ta so mu ba shi labarin duk abin da ya faru. Har dukan da Sakina ta yi wa Hajiya Uwani da 'yan aiki. Shiru dadi ya yi saboda ya girgiza da abin da kunnuwansa suka ji. Abu ɗaya ne ba su gaya mai ba. Najuwa Uwani ta kashe yayarta. Ya yi kusan minti 10 kafin ya ce, ni dai babu abin da zan ce muku face na ba ku shawara. Ni dai babu abin da zan ce muku face na ba ku shawara ku ci gaba da haƙuri da dagewa da addu'a da ibada. Ni ma ku saka ni a ciki, Allah ya shige mana gaba. Dama ina son magana da ku. Kun fajiya Uwani wayewa da sanin jama'a. Kun ga zaɓe saura wata ɗaya. Na yi wa Mustapha magana ya haɗa ku. Ya naɗa ku man lida ku fara fita kuna gayyatar mata. Kuna raba musu kuɗi da kayan abinci, kayan sakawa da kayan sana'a. Irin teloli da firiza, injin markaɗe da sauransu. Ina so ku ja su a jiki sosai. Idan Allah ya sa na ci zaɓe a karo na biyu, ina son duk macen da ta jefa mana ƙuri'a da ma wacce bata jefa ba, ku shirya babban taro ku raba musu kayan abinci da kyaututtuka masu muhimmanci da za su amfani su riƙe kansu da iyayensu. Sai lokacin Afiya ta yi magana ta ce insha Allah za mu yi abin da ya dace ba tare da ta rigima. Za mu yi fiye da abin da ka samu. Kawai a sake mana kaya. Sai ka jawa matarka kunne kar ta shiga sabgar mu. Idan ba haka ba wallahi a gaban kowa za mu yi mata dukan tsiya. Ya ce zan yi wa security da za ku fita da su magana idan ta je wurin kasa bari ta shiga. Ina so har Sakinar ku tafi tare da ita. Na ga alamar za ta ba da gudunmawa sosai. Suka ce insha Allah. Ya fita. Faɗinsa ya koma. Kwance tarar da Hajiya Uwani tana jiran shigowarsa. Ganin duk ɓacin ran da ya fita da shi da fushi. Amma ya dawo lafiya lau kamar yana cikin farin ciki. Kasa haƙuri ta yi kana ta ce, ya kai da su, ina fatan ka tura kowace gidan ubanta. Ya ce, ainihin yanzu duk abin da mace za ta aikata a gidan nan ba zan sake ta ba, kuma ba zan ɗauki mataki ba, saboda ba ni da lokacin rigima yanzu lokacin fafatawa ne, wurin kamfen. Sai na gama da wannan matsalar, ki je ki shirya direba ya kai ki hospital, saboda ki fara fita wurin taruka, ko kin manta ni, duk abin da kike bukata ki yi wa Mustapha magana zai baki. Ya haura sama domin saka kaya. Wani kuwa ba haka ta so ba, amma ba komai yanzu lokacin samun kuɗi ne. Wannan karan za ta tara dukiya mai masifar yawa. Haka ta ɗingisa ƙafa ta fita. Wanka ta yi ta gasa a ƙafarta. Ta fito. Sai gashi tana tafiya daidai. Dama tsani ne ƙafar ta yi.
Shiryawa ta yi kana ta fito direba ya kai ta gidan Hajiya Ruki. Kwance ta same ta an ɗaura hannu saboda gurɗewa da ta yi. Uwan ta ce ƙawata ya jikin naki. Ruki ta ce da sauƙi ƙawata. Shine biki gaya min 'yan ta'adda kika tara a gidanki ba? Gaskiya kar ki kuma saka ni cikin masifa. In dai akan Safiya ne wallahi na yafi. Ba za su nakasa ni a banza ba. Uwan ta ce ki yi haƙuri ta wajena. Matar Sultan ce fa ta da ke ki. Ba Safiya ba. Ni ma kaina sai da ta bi dare ta lallasa min jiki. Yarinyar nan ina tunanin aljanu ne da ita. Saboda har 'yan aikin da na saka su dukkansu sai da ta illata su. Ai ni ba zan ƙara shiga sabgarta ba. Ni da ita sai kallo. Kawai kafin na gama shirya mata gadar zare ta bar gidan. Yanzu dai abin da ya kawo ni zuwa jibi idan kin ƙara samun lafiya. Za mu fara fita wurin neman jama'a. Yanzu dai ga naira miliyan 20 na kawo miki. Ki fara wasu abubuwa da za ki tattaro mana mata. Washe baki Ruki ta yi tare da tashi zaune. Ta ce kai hawa ƙawata. Ki ce wannan karin siyasa mai zafi ce za a yi. Ai na samu sauki. Zuwa gobe zan fara tattara matan unguwan nan. Zan bai Indo kuɗi ita ma ta haɗo mana matan unguwarsu. Saboda mayin kuɗi ne nan ba ɗaya. Uwan ta ce yauwa ƙawata. Yanzu na ji zance. Nan suka shiga hira kafin uwan ta koma gida. Safiya kuwa shirye-shirye suka fara. Tun rana suka kira wasu ƙawayensu da ke gidan 'yan bariki. Akan suna buƙatar a tara musu mata. Za su fara rabon kayan siyasa. Sakinat ta ce, ni fa ina da shawara. Yanzu misali kamar ku nan da na ji labarin ku. Babu wacce ta iya sana'ar hannu. Da a ce kun iya mawuyacin abu ne ku faɗa harkar bariki. Saboda haka mu nemo mata da maza waɗanda suka iya sana'o'in hannu. Mu biya su kuɗi su koya matan aure da 'yan mata sana'o'in. Harkar ɗinkin tela, sabulu, man shafawa, man wanki, kai da na kitso, gyaran jikin amare da gyaran gashi. Hakan zai taimaka sosai. Duk wacce aka yayi sai a bata kayan aiki da kuɗi. Kin ga har abada ba za su taɓa mantawa da alkhairin da gwamnatin ku ta yi musu ba. Ile ta ce gaskiya Sakinat kanki na ja. Kin kawo shawara mai amfani. Har sana'ar kitso da lalle za a koya musu. Da turarrukan jiki da na ɗaki. Afiya ta ce sosai kuwa. Duk abin da ya kamata hakan zamu. Kin ga wannan bangaren kamar zamu nema. Kin ga yana harkar ɗinki. Shine zai taimaka mana mu bashi kuɗi ya samu wasu ƙarin mutane da za su koya mata ɗinkin tela. Akwai wata ƙawar Hana da ke harkar gyaran jiki, turarruka, sabulu, kayan mata, irin su haɗin amare. Kin ga ta ɓangaren ta za mu biya kuɗi ta koya mata sana'o'in. Kin ga waɗanda ke son harkar firiza sai mu raba musu tare da kuɗi. Da wannan shawarar suka kira Kamal ya ce ba matsala. Shi ma zai samo musu mata.